labaran duniya kenan da za ku dinga saurara daga tashar labaran Hausa News. Ko ka san da cewa makafar sada zumunta ta duniya ta yawaita? Ka san da cewar a duk duniya akwai masu nemo labarai da zaƙulo labarai su fito da shi domin mutanen duniya su ƙara sani akan abin da yake faruwa? Ka san da cewar manya-manyan midiyoyi na duniya suna da manya-manyan ma'aikatan da suke musu aiki? Ka san da cewar duk wani posting da kaga an yi a social media na labarai na babban kamfani an fita an nemo labarin ne sannan aka yi posting ɗinsa? Ko ka san da cewar duk wani labari da kake ganin an yi posting ɗinsa dole sai an samo shi sai ya tabbata ya zama na gaske ne? To duk wani abin da kake buƙata kawai ka garzayo wannan YouTube channel ɗin mai suna Labaran Hausa News. LHN kenan, hakan na nufin Labaran Hausa News. Sannan ka tuntuɓi Facebook ɗinmu kamar haka, Labaran Hausa News page. Ka danna like da follow, sannan ka bibiyi YouTube channel ɗinmu Labaran Hausa News. Ka danna like sannan sai ka yi subscribers. Sannan za ka tuntuɓi TikTok ɗinmu Labaran Hausa News sai ka danna follow sannan ka yi like. Sannan za ka iya tuntuɓar Instagram Labaran Hausa News. Mai sauraro kar ka manta ko kar ki manta ki ziyarci Labaran Hausa News. Labaran Hausa News sabuwar kamfani ce ta yaɗa labarai da ke sassan duniya na ƙasashe daban-daban da na ma asalin cikin ƙasarka. An ƙirƙiri wannan kamfanin ne saboda Hausawa, mutanen mu Hausawa. Ba za a yi ma wani posting da zai danganci an yi magana da Turanci sosai ba. Iya Hausarka da ita za ka yi amfani a nan. Don haka al'umma ku haɗu ku garzayo domin mu haɗu a baku labaran da duk yake faruwa a doron duniya domin kuma ku san cewa kuna ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ake alfahari da mu, wato Najeriya kenan. Kar ka manta a cikin Labaran Hausa News sai ka danna subscribes. Ga wani taƙaitaccen labaran duniya da muka rahoton nan muku su za mu sanya muku su. A madadin abokiyar aiki Ruƙayyatu Suleiman zan haɗa ku da ita, muna godiya. Ruƙayyatu Suleiman gare ki. Mai laifin ya fuskanci tuhuma guda ɗaya da laifin kisan kai saɓanin sashe na 223 na dokar manyan laifuka ta jihar Legas ta shekarar 2015. Gwamna Peter Mba na jihar Enugu ya samar da naira biliyan 170 don gudanar da wasu manyan ayyuka a jihar. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da majalisar dokokin jihar ta Enugu ta amince da bukatar sa na karbar bashi. An bayyana bukatar ne a wata wasiƙa da kakakin majalisar Uche Ogu ya karanta a gaban majalisar a yau yayin zamanta na gaggawa a Enugu. Shugaban majalisar ya ce wannan rancen da za a karba daga wasu bankunan kasar nan zai baiwa gwamnatin jihar damar gudanar da ayyukan samar da ababen more rayuwa a fadin jihar. Shugaban kasa Bola Tinubu ya amince da naɗin sabbin hadimai a bangaren yada labaransa. A jure Ingelale, mataimaki na musamman na shugaban kasa kan kafafen yada labarai ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa a yau Litinin. Sabbin waɗanda aka yi wa naɗin mataimaka na musamman ga shugaban kasar sun haɗar da Mr. Fela Durotoye da Mr. Frederick Nwabufo da kuma Mrs. Linda Akibe. Sauran sun haɗar da Aliyu Audi da Mr. Francis Ada Aba. Ajuri ya ƙara da cewa shugaban ƙasar ya buƙaci sabbin mutanen da aka naɗa da su kasance masu dattako da To mai sauraro, kun saurari labaran duniya kenan haɗi da labaran ƙasa daga bakin Ruƙayyatu Suleiman. To mai sauraro kada ku manta dai ku danna subscribe a tashar nan mai suna Labaran Hausa News. Ta yin subscribe ne kadai da zarar an ɗora sabon aiki a Labaran Hausa News za a sanar da ku ba tare da
ɓata lokaci ba. Sannan akwai shafin da za ku ba da rahotanninku kuma ta hanyar wannan lambar da kuke gani 081 ɗin nan 07177 ta wannan hanyar za ka iya kiran waya ka ba da rahotanninka. Sannan kuma a baya mun muku bayanin cewa muna da ma'aikata enough available na ɗiban labarai domin a yaɗa a duniya. Sannan kuma mai masu sauraro kamar ma'aikata ne a ciki, kuna da damar yin comment da abin da kake son amma magana a kansa ko ama aiki a kansa, abu dai makamancin haka, ko kuma kana da bidiyon abin al'ajabi ko rahotannin abin al'ajabi da ka ɗauka da wayarka, za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp da wannan lambar, za kuma ka iya kira kai tsaye ka tura mana su ta manhajar X da ke faɗin duniyar labarai.